Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wato sha'irinmu na mako, wanda a cikin hukuncin Ubangiji yau muna tare da wani fitaccen sha'iri wanda insha Allahu cikin yardar Ubangiji masu sauraro za ku ji shin wani sha'iri muke tare da shi. Kamar dai wato kowane lokaci ɗan uwanku mai gabatarwa ɗan uwanku a cikin hadara ta soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Aminu Umar ya sayyadi nake muku marhaban lale wanda zan jagoranci wannan shiri insha Allahu a cikin hukuncin Ubangiji. Masu kallo sai a biyo mu domin jin wato bakon namu da kuma tattaunawa da zamu yi da shi, kuma wanda daga bisani in Allah ya so ya yarda za kuma wato mu ba ku tabaka lashe na ɗaya daga cikin kasidun sha'iri wanda a yanzu haka tana nan a buge, wanda za mu saka muku bidiyon ku kalla, sannan kuma mu dawo masu sauraro kuma ba ku damar tofa albarkacin bakin ku wato ta hanyar text a comment section don kuma mu ji shi yaya kuka ji sha'irin namu, yaya kuka ga sha'irin namu, me za ku ce game da shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masha Allah. Ya sayyadi barka. Wato masu sauraro za su ji shi da muke tare. To ni dai suna na dan malamai wanda aka fi sani da Nasiru Salisu. Na'am. Amma inkiya na dan malamai. Inkiyar ka dan malamai. Wasu kuma na ce mun dan matashi. Na'am. Duka ba wanda ba. Duka ana faɗi. Masha Allah. Malam Nasir Salis. Na'am. Inkiya dan malamai. Za mu so mu ji dan takaitaccen tarihi. To wato tarihi na dai ni da tunda na taso tarihi na gidanmu malamai ne gaba da baya. Akalla ba kasar ba mun kai wajen mutum 100 a cikin gidanmu. A gidanku? Duka kuma malamai ne, kowa yana da almajirai, kowa kuma da irin baiwar da Allah ya bashi na wurin taimaka ma al'umma, wurin ko wani bai da lafiya ko kuma wata bukata na kasuwanci ko aure ko wani abu da ya kulle ma dan adam. Na'am. To insha Allah ni ma kuma ina kokarta bakin baiwar da Allah ya bani. Ma ka gaji wannan baiwa. Na gaji wannan ta gidanmu. A wani gari kenan? To nan Ikara. Duk wanda Idira Ikara ya ce yana buƙatar a kai shi gidan malamai. Gidan mu za a kai shi, in ba gane ba ya ce gidan kulle ko angwari ne gidan malamai, to gidan mu za a kai shi, ba wanda bai sani ba. Wato a nan karamar hukumar Ikara, a garin Ikara ta karamar hukumar Ikara nan jihar Kaduna. Nan jihar Kaduna kwarai ko da ne. Masha Allah. To mu dawo kan batun maganar yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Allah ka darka mu da soyayyar manzan Allah. Amin ya Allah. Za mu so mu ji shin ya aka yi ka tsinci kanka a cikin sha'irai. Wato ta da aka yi na tsinci kaina a cikin sha'irai ka san Hausa na wani gaskiya ne. To tun da aka yi na tsinci kaina akan yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ni dai tun da na taso gidanmu ana zikiri kuma ina yawan sauraron kasidu haka kamar na fadar bege, burgaye fadar bege, Allah ya bai albarka, Allah ya kai lada rahamarsa. Yawa to a kalla ba kasar ba nakan yawan sayan kasunan sa, yakan sa ta kallo ina jin daɗi. Wani lokaci ma yi wasu na kallo wani kaset din sai ga ina hawa akan kasidar fadar bege. To gaskiya daga nan kuma abin da ya jawo hankali na sai na ji ina sha'awar ni ma a rika yin kasida. To kawai daga nan kawai sai kuma na duka ina yi na dan tabawa, na dan yi su ma dai da dan dama dai, amma dai bidiyon ne ban yi da yawa sakamakon babu karfin jarin da za a samu. Na'am. To akar makallahu. Na'am. Alhaji. Shin a iya kiran ka kai tsaye ma a ce kai halifan fadar bege ne? Ainihin kake daren ba kana iya kira na ka ce mu fadar bege. Allah amsa. Masha Allah. Shin bayan rasuwar fada ne ko kuwa? Gaskiya bayan rasuwar fadar bege ni ma na duka begen nan gaskiya. Bayan rasuwar fada kuwa na fada. Za mu so mu ji shin ya zuwa yanzu kasidun sun kai guda nawa? To abubuwan da na taba zuwa yanzu akalla a kasar ba za su kai kwara 20 dai kwata-kwata wanda da kai. Amma ina nan da su a rubuce kundi guda na kasida. Na'am. Insha Allah. Waɗanda suna nan, amma wanda aka buga sun kai guda 20. Wanda aka yi na kallo kuma bidiyo su kuma ba su wuce kwata-kwata kwara uku ba. Guda uku. Masha Allah. Masu sauraro za su so su ji. Mafi yawanci sha'irai masu yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan same su da ƙungiyoyi na masu yabo, wanda za ka samu mutum a ɗaya daga cikin iri-irin waɗannan ƙungiyoyi na masu yabon manzan Allah, wani kuma za ka same shi mai zaman kansa ne ba shi da ƙungiya. Za mu so mu ji shin kai kana ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi na masu yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
wato ni a yanzu dai gaskiya zan iya ce maka ban da wata ƙungiyar kaina ne, amma da sakamakon wannan ayyuka da nake akwai wasu bayan Allah da suka ji gaskiya su ma sha'irai ne, kuma almajirai ne, suna da islamiyya, suna karantar da maza da mata, don a makarantar nan nasu akwai aji gaskiya ajin da ya kai 20. Duka akwai ɗalibai. To ina da wani aboki shi ma sha'iri ne, amma shi ba ɓarayin bege ba ne, shi karantarwa ne na islamiyya, almajirai maza da mata. To a cikinsu kuma akwai marubucin kasida, shi kuma ya rubuta amma bai sanya zai ya je ya yi ta abun nan ba, amma ya yi Allah ya bashi baiwan kuma da zai rubuta. To shi kenan sai ɗayan sai ya ji kasida na, sai ya ce mu yadda za a yi haɗa ni da wancan, shi wancan ga yadda ya bi yake, amma yanzu menene mu fita, yana ce ai mu fita mu je mu zauna mu gaisa, mu ji me ya kamata mu tattauna a kai. Muka je muka gaisa, aka haɗa ni da yan aji su, muka je aka gaisa. Gaskiya suna da kokarin karantar da matan nan da mazan nan, dan gaskiya da suka girmama ni a wurin nan sai na ji tafkar ma ni ne malamin su. Ina zuwa aka ce na wuni na gajiya, maza da mata, yara ƙanana amma tarbiyya alhamdulillah. Anan jaji to shi kenan sai sha'irin nan wannan marubuci sai zo muka zauna ya kalli bidiyo na hankalinsa sai ya tashi ya saurari waƙa ya gade alhamdulillah. Akwai abuwa ya ce mutu yanzu ya za a yi, shi dama yana neman abokin tafiya wanda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi, saboda wani kowanne da irin hikima da Allah ya bashi. Su kuma sun fahimci cewa ni kuma ina da wata hikima da kuma ɗan abin da za a samu, kuma bidiyon za a yi kowa, ina da hanyoyin da ko kyamara ne za a yi. To ban tar numfashinka ba, duba da yanayi na lokaci wanda kuma masu sauraro na san za su so su ji kariyar kasida da bakinka, kafin kuma mu sanya musu wannan bidiyo da za su kalla na kasidinka. Shin daga nan kun dunkule dai kun tafi da kungiya ta ku kenan ta kan? Yanzu dai muna kokarin dunkule a kuma ce amma dunkule ya sha za a tafi da kungiya ta mu. Na'am. To alhaira ne. Shin a sha'anin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani ira tagomashi da za a ce na alkhairi, riba ko wani abu da aka samu tun a nan duniya wanda ba za a manta da shi ba? Gaskiya to nasarori nake nufi. Nasara alhamdulillah. Akwai nasarori da nake gani a har kullum, kamar yadda ka tambaye ni zan baka amsa ɗaya ba ɗaya. Nasarar da nake gani a soyayya ta tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ban taɓa rasa abincin da zan ci in sha ba, in taimaki iyalaina da iyayena. Gaskiya wannan abun kaɗai ma nasara ko babu yawa za a ci a ƙoshi. Shin kakan je majalisai, irin majalisi da aka yi kila tarukan maulidi, sha'ani, biki, kana gudanar da majalisi ko bugawa kawai kake kana sakin kasida? Gaskiya ni bugawa kawai nake saki, amma idan ana majalisi da sauransu na kan je kalla, ba na sa kaina akan abin da kana neman ana taron maulidi ba ka zuwa kai ma ka dan gabatar da? Ina zuwa amma ba wai in gabatar da kaina ba, sai jin sa ido. Ai irin wannan ka je guri ka tsaya ka shiru ka zama kurma ka sa ido ka ga me ya kamata, akwai abubuwan da za ka kare da shi abu ne ba ga yata ka. To dan a san tabbas cewa sha'irin muke tare da shi. Gaskiya ne. Za mu so mu ji a fara daina mana wata kasida mu ji daga bakin kafin masu sauraro mu sanya muku bidiyon nasa da za ku kalla. Muna so mu fara ji daga bakin ka. To za a fara rera da izinin Allah. A rera. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah ka ba mu iko rera daidai abinda Allah zai ya ba mu iko a ciki. Masha Allah. To ko da baiti ɗaya ne. Annabi garkuwan mu ne. Haka yake? Ai ba rera ake ba. Na ba rera ake ba. Muna so wannan bidiyo da zamu kalla, to muna so kai mana ko da amshi ko baiti ɗaya a cikin wannan kasida ta bidiyo naka. Na'am. Rayuwata annabi ne, rayuwata annabi ne. Rayuwata annabi ne, rayuwata annabi ne. Komai na wani annabi ne. Komai na wani annabi ne. Tun da yawa na ka to hasararru kun ji sha'irin namu dan malamai ko? Haka yake bari ba. Dan malamai insha Allah, dan malamai jikan malamai. Kun ji wannan kasida dan taba kalashanta mai taken rayuwa ta annabi ne. Komai na wani annabi. Haka yake. Dukiya ta ma ta annabi. Zuciyar ma ta annabi. Haka yake. Komai na annabi. Mafarki na ma nashi ne. Allah kamar mu da manzon. Amin dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sauraro kafin mu dawo insha Allah a karo na farko za mu je mu kalli wato wannan kasida tashi, kafin kuma mu dawo mu dora.
rayuwa ta annabi ne, duniya ta annabi ne, abun yabo na annabi ne, dukiya ta annabi ne, rayuwa ta annabi ne, duniya ta annabi ne, abun yabo na annabi ne, dukiya ta annabi ne. fara nasa ya Allah, rayuwa ta annabi ne, gaba da iko ya Allah, duniya ta annabi ne, taimake ni ya Allah, rayuwa ta annabi ne, gaban ɗa rasulillah, komai na wani annabi ne, rayuwa ta annabi ne, duniya ta annabi ne, abun yabo na annabi ne, dukiya ta annabi ne, tsira min rabbi kayo, rayuwa ta annabi ne, ga annabi wanda muke koyo, duniya ta annabi ne, arihi sahabbansa ka sanyo, rayuwa ta annabi ne, babu ai har da waliyansa, su ma ɗin na annabi ne, rayuwa ta annabi ne, duniya ta annabi ne, abin yabo na annabi ne, dukiya ta annabi ne, sada shehu tijjani, rayuwa ta annabi ne, da ɗan uwansa tilani, duniya ta annabi ne, gausa barhama bai diwani, rayuwa ta annabi ne, abul fatahi ɗahir bauchi, dukkansu na annabi ne, rayuwa ta annabi ne, duniya ta annabi ne, abin yabo na annabi ne, dukiya ta annabi ne, salamu alaika rasulillah, rayuwa ta annabi ne, salamu alaika nabiyillah, duniya ta annabi ne, salamu alaika kanzillah, rayuwa ta annabi ne, salamun alaika labbaika ni ɗin naka ne. Masha Allah, wa sauraron wannan kasida kenan da muka saurara muka kalla kuma na tabbatar cewa duk masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗin wannan kasida, zai kuma wato kasance cikin nishadi da shauki da ƙarin muhibba ta soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Salis dan malamai, me yasa ake gaya maka da aka samu? Wato wannan suna da aka samu gaskiya dole ne ma ga wannan suna sakamakon kamar yadda na gama gidan mu ba Na gidan malamai ne. gidan ma Shi ne sai tunda da gidan malamai ne tashi sai a cikin tarihi da ka bada, duk da yake na san kamar da muka ce masu kallon mu za su yi mana tambayoyi wanda insha Allah lokacin da tattaunawa ta gaba za mu ga tambayoyin da suka yi mana kuma in Allah ya so za a ba da amsoshi. Ka ba da tarihi takaitacce sai dai ba iya cewa a cikin tarihin da ka bayar akwai bayanin gidan. iyali dai alhamdulillah ina da mata kuma ina da yara tabbas kusa da su akwai biyu a ƙasa, akwai auren bana ma insha Allah. Babban mutum ne. Ɗan ƙarami Allah ya gizi. Alhamdulillah Allah ya raya iyali. abin da Allah ya yi wa rayuwa albarka. Amin. Masha Allah. Idan muka sake komawa dai a cikin sha'ani na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji nasarori. Yana daga cikin nasarori a cikin sha'ani yabon ma'aiki har mutum ya yaɗa yaban domin a gani a kalla, mun san wannan alkhairi ne, masoya su ji daɗi. Za mu so mu ji komai a rayuwa baya rasa kalubale. gaskiya ne Shin ka ɗan fuskanci wani kalubale akan harkar yabo. akan harkar yabo? To alhamdulillah gaskiya akan harkar yabo kalubale kan na dan fuskanta kamar ɓarayin studio din ma da nake zuwa studio din gaskiya mutumi na ne, kuma kusan abokina ne domin wani abokina ya haɗa ni da shi har muka zama abokai, to amma kuma wani lokaci baya ji in na je ni kuma a rayuwa na ban son wasa, domin duk abin da zan cire kuɗi in buga aiki a wurin, to na fi so kawai a yi a gama, barin ma yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban son wasa, in na zo yi shi na fi so a yi a gama. To za mu shirya da shi abin da zan bashi, sai na ɗauki kuɗin nan na bashi, sai a ce akwai wuta, to ana ɗauke wuta kuma sai ce mun wai kuɗin mai.
kuma ni ba bi ta kuɗin mai daban ba, kuɗin wuta daban ba, kuɗin aiki daban ba. Wato idan na fahimce ka abin yana so ya zama ma irin abin nan da ake cewa kan tawaye ake so a yi kuɗi kuma dama waye ba za a sani a ciki ba dan ni ma waje ce. Gaskiya ne. Wato ba za a yi maka ciki. A ina. Tun da wajen ne. Sai na ga to lalle fa ya matsa dole sai na bada kuɗin mai na ce kai ban fa biyan kuɗin mai saboda ni da za mu ciniki da kai baka ce min kuɗin zan bada kuɗin mai ba. Ni kuɗin aiki muka shirya da kai. Nan dai wani ya sa baki sai na ce to shikenan ba damuwa ni akan a fasa wannan yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan ɗauki kuɗin mai. Na'am. Wato in na fahimce ka idan akwai kalubale da za a iya cewa kan fuskanta a cikin sha'ani na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai wuce abin da ya shafi studio ba wajen buga kasida. Gaskiya sai dai studio gaskiya sai kuma wurin yin bidiyon shi ma dai abin da ke bani mamaki ko da ke ba sai yawanci masu kyamara hakan na faruwa a to gaskiya sai shi ma mun shirya dan akan yaban na kashe kuɗi sosai wurin kyamara ma na kashe kuɗi bidiyo kwara wato ka inganta shi wannan na inganta kwara 3 na kai bidiyo rana daya na kashe kuɗi ya kai wajen 150 abinda na kashe akan wannan kasida to amma abin da ya bani haushi ga shi kyamaraman din yadda muka shirya na yi abinci da komai dan ban so a ce na ba ma babu abinci a wurin na abinci da komai muka je location mun shirya da shi ga abin da zan bashi na biya da kuma abinci da waye da kan sauransu wajen 150 na kashe so amma da muka je wai sai na ga an man sauri a yi a gama wai kawai muna cikin aiki kawai sai na ga wasu sun zo wurin su kuma yan wasan Hausa ne ashe sun shirya da shi cikin aiki na kaka to kaga an kaka ne yanzu kuma an jiya a abin ingantaccen aiki in ma dare za mu kai tunda na biya kashi ba bashi ba a da inganta mu a bida a kwantar mu da hankali to wannan abin gaskiya ina kira da masu kyamaraman gaskiya su gyara ni ba da dauka ba gaskiya ne wannan haka yake na biya kuɗi su yi hakuri mu tsaya a yi aiki wannan haka yake to kaji to masoya masu kallon mu kun ji wannan wato kalubale da wannan sha'iri namu na mako da a yanzu muke kasancewa tare da shi yake bayyana mana game da wato sha'anin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya shafi studio da abin da ya shafi buga wato album ɗinsa da aka ɗauka wanda kun kalla a yanzu haka wanda muna fatan Allah Ubangiji ya sa a ci gaba da a wuce inda ake tunani. Na san cewa mafiya yawanci waɗanda suke yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban tambaye ka ba shin rubuta maka ake yi ko kai kake rubuta da kanka kadira? Alhamdulillah akwai wanda nake rubutawa akwai wanda ma kuma ni sai na je studio take zuwa ina zuwa Allah zai ji mu ta na ban ce ka wata kasidar ma ba sai ka rubuta wata ba sai na rubuta ba tana zuwa min ne haka nan wata kuma ina rubuta wata kuma kamar abokan zama da muke tare wani zai ce mun ko ban tambaya ba zai ce mun yana da kasida sai dai bani in buga ce ba damuwa zai bani kyauta ne zan ce ni in ma zaka ba Allah sai na baka ni sadaka yawa so da duk abin da kai ma dan bata lokacin da kai ka rubuta hadda dai harka ce ta lada to zan dauki wani abu in baka ina wannan gaskiya mun ji kasidar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shin baya ga yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kakan yi kasidu irin na wato a ce ko sahabban manzo Allah ko kuma ƴaƴayen manzon Allah ko matan ma'aiki ko kuma waliyan Allah sallallahu alaihi wasallam shin kakan yi banda kasidar ma'aiki kana yin na waɗannan su ma na tare da manzo Allah? Alhamdulillah wato yanzu haka Fadima haka yawwa alhamdulillah ita ma nayi nata yana nan ban ma sake ta ba ban yi bidiyon ba nayi nata gaskiya ka buga kasidar nayi ta tana nan an buga ta yanzu nace ita ma dan mana baiti da zai zo to gaskiya ban dora ta ban da yake sabuwa ce ka san lokaci sai kai kasida a wurin zaka yi ta lahiya don sai ka ba wurin in ba ka ta ka saurara ba kai ka zai ta zauna ba dole ka saurare ta dan har yanzu da abubuwan sun dan mun ya ba zauna na saurare ta gaskiya tunda ne gaskiya ne shin menene za a iya cewa wato shawarar ka idan da za ka ba wa masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shawara musamman na zamanin nan wace irin shawara za ka ba su? To ni dai shawarar da zan bada ga al'umma annabi Muhammadu Rasulullahi masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahirai baki daya ni shawarar da zan ba mu shine na farko mu rike mutuncin kanmu na biyu mu kyautata mu al'umma kan mu nuna kanmu muka sani sannan kuma mu rike
Allah da manzansa, sannan kuma rika kawo ma al'umma abin da zai kawo ci gaba a ƙasa duniya baki daya, ko ba gaskiya bane ba. Sannan kuma mu kanmu mu tsaya mu haɗa kanmu da shawarwari idan ni na yi wani abu ba daidai ba, ko da na fara yin kasida ne, kai kana da ilimin da kila ka gano abin da na kuskure ne, to ka gyara, to wannan abin zai taimake mu baki daya. Sannan kuma abu na gaba bayan shawarar, ina fatan Allah ya hore min abin da za mu samu in buɗe studio na, in huta zuwa studio ɗin wani. Gaskiya ne. Ina roƙon Allah, to mai in ka ce yau ina da studio, to gaskiya tsakani ga Allah abin da zai sa ka ga kullum ban je studio na kwana ina yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da yake bacci barawo ne ya dauke, amma ni ba ma ta iyalin nake ba. Kawai ne da sati an sabuwar kasida. Yawwa duk sati sai an sabuwa, ana yin jirgi ba. A cikin kasidin ka wace ce bakan danya? Bakan danya. To duka dai gaskiya bakan danya ba wanda zan bari. Wacce ce ba wanda da kawai. Ba wanda zan bari. Idan ana buƙatar kasidin ka ta wace hanya ake iya samun yabanka? Yabo? To ina da channel YouTube mai suna Dan Malamai. Na'am. Ana sacin din shi za a ganta. Na'am. Insha Allah. Sannan kuma a TikTok ana sacin din Dan Malamai 14 Dan Malamai 14. Shi ne inda za a iya samu. Shi ma a TikTok. Na'am. Insha Allah. To masu sauraro kun ji. Yanda ake iya samun kasidar wannan sha'iri namu Dan Malamai. Kuma baya ga nan insha Allah a wannan shafi da muke ɗora muku wannan kasidu na sha'iranmu, wato wannan wato shiri da muka sanya wa suna sha'irin mako. In Allah ya so dukkanin mako za mu ga sha'irin da muke tare da shi, wanda in mutum na bibiyar mu zai ga wato sha'iran namu. Ba zan karkare shirin ba sai na yi jinjina da wanda ya yi ruwa ya yi tsaki, ya kai gwauro ya kai bari, shine ba da gudunmawa wajen kasancewarka, wato abokin aiki Ismail Adamu a unguwar ɗan Kande mai hasashe, wanda shi ya kokari ya ga ka kasance cikin shirin. Na kwar kullum a madadin sha'irin namu Salis Dan Malamai, Aminu Umar ya sayyadi nake cewa ma assalam, mu kasance a wani mako.